Production. Aikin shehu kai kake tuntuni babu dainawa. Abuwan dayin yasi tunda kwa shehu kai kake kadda ka sane kasawa. Abuwan dayin yasi shehu ka kara da ni in tafi ba mai turewa. Abuwan dayin yasi an ce na yi suluki shehu ka kara jazbawa. Abuwan dayin yasi kara zubo salatuka kuma da dun makusanta. Abuwan dayin yasi alai wa sahabihi Fatima ce tafiyata. Abuwan dayin yasi ya shehana tijjani kara baje matsalata. Abuwan dayin yasi shehu harazimi ali buɗe mun fatahinta. Abuwan dayin yasi ya shehu murtala uban masu uba na kalifa. Abuwan dayin yasi da kai mu je al'arishi da kai muka fasa kofa. Abuwan dayin yasi ya barhama kai ne a nan cikin zatin fa. Abuwan dayin yasi waye ya zo mana maka waye yake kaulafa. Abuwan dayin yasi kana ta kewaye bayan kai ne a cikinka. Abuwan dayin yasi ya matsayin yin haka din amsa mu ji sautinka. Abuwan dayin yasi na amshehu ta ya kake aikinka. Abuwan dayin yasi ka shiga nan ka fita can ka ki ka bayyana kanka. Abuwan dayin yasi ka dan buɗe sirrin mana mu dan fahimci hakika. Abuwan dayin yasi dukka kanmu yayi dimi ka tilla masa rika. Abuwan dayin yasi mala'iku rauhanai suna kiran ka fauka. Abuwan dayin yasi mutanen masallaci gaban ka sun dudduka. Abuwan dayin yasi kiristoci a cocika suna ta yi maka tafi. Abuwan dayin yasi masu wuta suna ta yi kana ta basu tallafi. Abuwan dayin yasi ga wasu sun ganka ruwa kana ta musu kashafi. Abuwan dayin yasi wasu sun ganka rana kai ne a cikin tsafi. Abuwan dayin yasi yadda ka so kake zuwa sirrin tashin karfe. Abuwan dayin yasi ai gane ka rabbana sai dai wanda ya shafe. Abuwan dayin yasi in ka so sai ka bashi sirrin tun daga safe. Abuwan dayin yasi dukan mu ba mai laifi bare ka ce ka yafe. Abuwan dayin yasi dan anti dai ya furta ba wanda baya daidai. Abuwan dayin yasi sai dai akwai sai babu yan biya mun gode dai. Abuwan dayin yasi ya rabbana in yasi ka kara bude mana dai. Abuwan dayin yasi mu dinga zance a cikin ka tun da kai ke mana dai. Abuwan dayin yasi ga halittu na ta gudu sun kasa ganewa ne. Abuwan dayin yasi ga arufai sun yi jugum yaya lamarin yake ne. Abuwan dayin yasi majazubai sun yi kurum barhama kai kullu ne. Abuwan dayin yasi ya mai caza tunani ubangijin mai sama ne. Abuwan dayin yasi ka ɗauki so ka bar sani barhama dan bayan sano. Abuwan dayin yasi kai ladabi da hidima kaunar ka to za ka gino. Abuwan dayin yasi kai yi nutso cikin sanka kamar da kayin ka sano. Abuwan dayin yasi ka gane ba kai sai shi da shi kake yin tsuguno. Abuwan dayin yasi shine yake furcinka a kunnan ka ya sauka. Abuwan dayin yasi zaman ka tashi shine dariyar ka har kuka. Abuwan dayin yasi gudun ka tsayawar ka da kallon ka ya ganka. Abuwan dayin yasi ta ya kasan da kwai ka bayan shine dukkanka. Abuwan dayin yasi ka daina yi masa shirka ai shi kadai ne a haka. Abuwan dayin yasi ya kiyasi ya barhama ai kai din mai duka ne. Abuwan dayin yasi ya mai duba halittu ka dube mu ya muke ne. Abuwan dayin yasi ka ɗauke kasalata ka tashe ni in tafi ne. Abuwan dayin yasi ya mai saita halittu ka saita ni na rikida. Abuwan dayin yasi ka dandake mini nafsu ka saita ni in da faɗa. Abuwan dayin yasi domin isar badagire sarkin da baya sanda. Abuwan dayin yasi na fake da mai yaruwa domin atiku maɗa. Abuwan dayin yasi gaban sirrin niniya domin isar mai gora. Abuwan dayin yasi ya shehu dan kadarin ka kai mana kulliyar baira. Abuwan dayin yasi a ko'ina ya kwararo da mun tsaya kai nazara. Abuwan dayin yasi ya su kai mana lamba an gan mu ga yan baira. Abuwan dayin yasi domin
kausar mai akuyam sarkin da ke tura mu abuwan dayin yasi hijayi shehu sa'idu mai gunda ɗauke hannu abuwan dayin yasi har ganmu dan manzan ka huta alƙiblar mu abuwan dayin yasi a bambai da ruwa nuna mamana a cikin mu abuwan dayin yasi ya shehu murtala uba gare mu ɗauke salbu abuwan dayin yasi ka dandake mana na busu ka shafe mu zan babu abuwan dayin yasi domin kalifa namu da falaki yan gaibu abuwan dayin yasi ya hayya na razumi bawan umma ba aibu abuwan dayin yasi ya sun kalifan babu in ka so ce dan rabbu abuwan dayin yasi ya sun kalifa alaf Allah wa